da hitsarin ganin ka ji wallahi ban iya taɓarwa ci gore ni kawai iska doye ganin ina yi ne da ni kuma ganin ni ka ba da sallah kaga bai yiwa ban tsalaki ba a gani amma bari in kama diddi ba wa in gani ban tsalaki ba wallahi ake ciki duk wanda ya ce in yi tsalaki da ruwan sanyi to billahi yanzu muna samun matsalar da shi kowa oba ne ko mata ta ku bare kai mutum ya mace in tsalaki da ruwan sanyi yanzu wallahi in sa mai icci dan shirya algawar ta malamin tuwe ga rawa kana ka za kunno ko ban dai ka kawo da hutawa shi ne ko kuma to tan ci ga su kai tsalki in kaga wani irin dan iskan yaro yake algawar to billahi lazi ba wanda zai sani tsalki da ruwa yanzu wanda zaka kawo min ruwa ka ce wai tsalki da su don kana dan reno wallahi ba wanda zai sani tsalki da ruwa kai kuma yana yiwa kai kana jan masallacin juma'a sallah kuma ka ce baka tsalki da ruwa haba to ai na da duci ko akwai wanda ce in mutum ya tsalkin duci haramun na wai tsalkin duci sai in mutum na dace aka ce to Allah ta mala kana cikin gida ga ranka nan kuciya kai wani to wadin wani ana diba wa a cikin gida gaba ɗaya wallahi ba wurin cikin gida sai ni diba ko ce buta ko take shi ne san to ne ya tsari nan wurin Allah shi ma akuna fanka kai albaji yanzu ga wata ci amsa ko na wallahi to kai wallahi ban yi aya ka akuwa bi na sallah kowa ka shigo bi na sallah amma wallahi wanga ɗaya ban tsalki da